Allah sai mun mata rotse, kasar rotse shubuha muke yi, bugunta muke aka sai ta rotse. Ina ba ta ka fahimce ni. Don haka su waɗannan yaran sun san ba a kawo shubuha gaban salafiya. Yan izala ne da zaka iya kawo shubuha ka ruɗa su, ba za su iya ba da amsar da za ta gamsar ba. Amma mu muka tashi ba da amsa, duk wanda ya tsaya ya nutsu inda yana da hankali to zai ji amsoshi masu gamsarwa, masu tabbatar da abin da aka faɗa. Don haka Barhama, idan kana da wani abu banda waɗannan guda uku, ga waya za mu ci gaba da ɗagawa ka sake kira. Ina haɗa ka da Allah ka sake kira, kuma wallahi duk kiran da ya shigo zan ɗaga kai tsaye. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barhama ne? Ba Barhama ba ne? To da wa muke magana? Da wa muke magana? Ba Barhama ba ne? To ga wani bari mu ɗaga muga ko Barhama ne. Salamu alaikum. To Barhama ya dawo, to bismillah Barhama. Tambayar da zan maka. Yawwa, ƙarshen nukudar maganar ka kace in Abu Hanifa ya faɗa abu shi ne dalili? Yau, da maka yace Abu Hanifa ya faɗa a ƙasidar da yake yi ta annabi. Yace ya sayi da sadati ji'tuka qasidan arju ridaka. Wannan kalmar a wurin ka kai mai musuluntarwa da kafirtarwa, a wurin ka wannan kalmar san a kira Abu Hanifa da fito. Ba yanzu ne yana so wai ka ce in kana magana wai ka ce ana cewa an yi shirka, ne na cewa Abu Hanifa ya faɗa, ba shi nake ba a kansa na maka wannan maganar ba. Na kawo maka baiti ne na Abu Hanifa wanda ya yi. Shin wannan kalmar a wurinka kalmar shirka ce daga bakin mushriki ko kalma ce ta musulunci? Kawai iya wannan zaka ban amsa. To akwai wata maganar? Ka gama? Ita kadai ce wannan, ko karka kashe. A'a, ai wannan kuma kai ba za ka sa mana sharadi ba. Gashi mun sake daga ma waya. An mun ji tambayar ka, in kana da wata dai ka ƙara. In kana da wata ka ƙara kafin mu baka amsa. Ba munazara muke yi ba? Munazara? Muna tattaunawa ne ai. Yanzu ai shine ai munazarar muke yi, za mu tattauna. Kana da wata ka ƙara kafin mu baka amsa ko baka da wata? Ga ta biyu to mu je. Abun kunya ka dauko littafi wai kana nuna wai hoton Inyas ne a ciki. To kai kam da kikin wani ne ba ya rubuta littafin ba. Ni na tuhuman ka ne ba ka ce littafin Inyas ne ya rubuta. Ni kuma na ce maka ba Inyas ne ya rubuta wannan littafin ba. Akan sa kawai za mu yi magana, ba abin da yake ciki ba. Idan ka dawo ka ce a'a, to abin da yake cikin zaka iya magana akan abin da yake ciki din? To sai mun yi magana akan wa ya rubuta kamar To shikenan. To mu je na uku, kana da abu na uku? To yanzu ka yarda cewa ba Inyas ne ya rubuta ba, ka zama ƙaryaci. Kana da na uku ka faɗa rubuta zo baka amsa. Zaka iya wannan tsarin ko ba zaka iya ba? Shi ma na uku ne, na ukun kenan ka yarda da cewa ba Inyas a zama makaryaci. To mu je na hudu. To wannan na uku kenan. Akwai na hudu? Ka dau littafi kana nuna wa mutane wai saboda ana kallon ka a wurare. Mu je. Ka daga wannan littafi. Ka daga wancan ka yasar kana nuna wa mutane kai a yan salafiyan ku kai ma wani kasurgune ne ka kai ka kawo. Har ma na ji suna kiran ka a waya, ikon Allah. Miskin suna kira suna cewa wannan ne na hudun ko na biyar? Shine na hudu wannan. Eh. Gane cewa ai kai yan salafi mana Allah ya saka da alheri to shi bakin ciki yake ma masu cewa Allah ya saka da alkhairin. To amma tunda ya kawo shubuha ga amsarta. Yana cewa shi tambayar da yake yi a gaya masa cewa Abu Hanifa yayi shirka ko yayi tauhidi. Ji'tuka ala ya sayyida sadati ji'tuka qasidan arju ridaka. Abu Hanifa yayi shirka ko bai yi shirka ba. Amma kai mutane sun saurari jawabin da na bayar. Idan aka ce sahabbai ma sun faɗi lafazin da yake shirka ne, to kuma wa ya rage bayansu? Wane ne ya zama ma'asumin da za a ce lafazansa wato ba a auna su da ayoyin Ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Sannan idan kana so in ce maka wai Abu Hanifa mushriki ne, a'a, to ai wannan yanzu nan ka duba ma ita shi wannan baitin, ala ya sayyida sadati ji'tuka qasidan arju ridaka. Wannan ai ba shine abin da ma yake cikin baitin Inyas ba. Wannan ba shine abin da yake cikin baitin Inyas ba. Ji'tuka qasidan arju ridaka, ina neman yaddarka.
wannan idan mun yi hukunci akan baitin muka ce ji'tuka qasidan, nazo na fuskance ka, arju ridaka, ina neman yaddarka, ai ba shine wancan baitin ko irin ma'anar baitin da muka karanto daga littafin Jawahirur Rasail na Inyas ba. Biko Jawahirur Rasail, bari a kawo baitukan guda biyu a gwada maka dan ka ga bambancin su. Sannan idan kai ba ma sai an maka wannan ba, idan aka ce sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi lafazin da manzo Allah yace shirka ce, ba yahude yazo yace kaza da kuke faɗa shirka ce, manzo Allah yace ku dena wannan lafazi shirka ce, to kana mamaki a ce maganar Abu Hanifa an mata hukunci ta zama shirka? Sannan kana so a ce maka an ce Abu Hanifa mushriki ne? Ai ba duk wanda kuma aka ce ya faɗi shirka to kuma za a ce ya zama mushriki ba. Ina fatan ka fahimce ni. Ba duk wanda aka ce ya faɗi lafazin da yake shirka za a ce to an masa hukunci ya zama mushriki ba. Akwai waɗanda saboda matsayinsu cikin addini da iliminsu da kuma abin da aka sani na fiƙihu da suke da shi cikin addini da imkaniyatu ta'wil, da cewa za su iya yin tawili akan gabar, da cewa abin zai iya wato shiga cikin abubuwan da suka tattauna a kansu a wancan lokaci, za a iya musu uzuri. Dan nan shi baitin wato Abi Hanifa ya ce ji'tuka qasidan arju ridaka, kaga wannan wato tawassuli ne